shuga bande kamar rabrabi ja gaba ja a baya ja tsakiya samsabi wanda yazo ya kauda dukan wani korabi bai rabar rabotuwa hasaba hasabi bai doyin duya hado bai sarrafa zarrabi mama ya kauna na sha Allahu wasbi bangwan jinji dar halifu ka jabo kufi gagara tsara an tike daga kai marufi aidu ina ya tul haka insha hadabi kahiru kadirun da kai aka sawa gabi mun gizo mu gure kan daji yun hada laifi muzinullahi mai yuwa bai yayyabi faharu kudura da kai tayi ta sharrufi alimu bi za'atin sudur kwarai kashifi kwan kudura yan yasar Allah arufi komai yayi tunda da kan namu namu ne da kwaso je nan ba aiki ne shugaba sun goza ya a gaskiya ba su karkata ba shetila ne da ga kwadu mali ta yi ba shetti janu ma jika ne da mujita ba shau su ma du godiyo da haya zaga ba sai mauna ya ba ba su ji jin shugaba ko ya da zahiri ba aiki ya rike uwa ba a jin aman sa ba kan Mahmudu ba bai da gwanin bugon ka ba ba annabu ba bai da abin kira aso bayan shugaba dan haka yayi daban da sauran wasu farinka ba komai yayi tunda da kan namu namu ne dole da rausa ya ida shauki yan uwa dai ta bi na kara zauki na faran tuwa annabi ne uba kalai shi ya zama uwa ya gaji yar da kai dai kamu daga san tuwa bakiyan sansaka suke da dana dubuwa shewa suke yana kuma da haskuwa kullewa suke yana da kuma buduwa gogewa suke yana karar buduwa mantarwa suke yana karar jinatuwa nisantarwa suke yana karar kusantuwa kusantawa suke yana karar kawaduwa shashantarwa suke yana karar tabatuwa kunnewa suke yana karar turautuwa tasirin tasarrufin sarrafa rayuwa kai can makiyan ko suki ko su so ba ko bar su da antuwa wane su da wanda Allah ya wakar rukuwa komai yayi tunda da kan namu namu ne ya ahbaba mun dafa ina kuke ne yin murna da jan zaba ku mu fa dole ne wai Allah da bayin aka ce namu ne wanda aka yi duniyar dan shi namu ne wanda aka yi lahirar dan shi namu ne abun kodara adar aka ce namu ne bai ce to iri iri ladar namu ne bai ce tan kodar azami aka ce namu ne bai ce tan mursale aka ce namu ne bai ce tan abiya aka ce namu ne alfaru ubangiji aka ce namu ne alfaru bar ubangiji kutuno namu ne kurun kusto ubangiji aka ce namu ne da haka yin rawa da juyi ai to maza kora an fatan ka kadai ke bazo duk wani matsayi da ba kai yaro buzo Allah mulku yobi mai wa bayi gizo mai wato wagiru wigirman ka da ban yazo darajar ka da ban tazo fadar ka da ban tazo ladar ka da ban tazo watan ka da ban yazo shekarar ka da ban tazo zawar ka da ban tazo bayanar ka da ban tazo sofar ka da ban tazo zatin ka da ban yazo zubin ka da ban yazo kyawun ka da ban yazo kamshin ka da ban yazo hasken ka da ban yazo mu'jizar ka da ban tazo sonan ka da ban yazo sarkin ka da ban yazo tsarin ka da ban yazo aikin ka da ban yazo sirrin ka da ban yazo fadayin ka da ban yazo dabi'ar ka da ban tazo hakurin ka da ban yazo tausan ka da ban yazo koban ka da ban yazo komai yayi tunda da kan namu namu ne gaba gaba je mu sabitul am
lamuri madakata tekun rahama ba aiki shakan fata hutun ruhi sai da kai dai sai shakata jahullahi babu kai wa zai kumbuta kowa babu kai duwa yarka ta tabbata annabi kai kadai ka zambo mana mun fita ba dan kai ba da fata kwami kwata kwata ba dan kai ba ba da aljanna sai wuta mai magana attaka da rauf ya gaskata mai ba nan ya ba wata kaza Linda Allah ya gasgata wannan jami'i za hawa zancan ya fita dole su bi ka in ji Allah ba ma fita don ko sun izo ta hoya da mahaukata kai daya ka isa biya dukkan bukata ko mai yayi tunka dai dan namu na mune jami u kai ga baba ye kulli da kulliya azali ka dai ya taba ai ba kishiya abadi kai ka zabo daya wanda yayi kane yake malagabin daya Allah ya dayan kane da dayan dar daya yayi komai ya damu gashi hannun daya yayi umarni abi shi ta hanyar daya kun bauta yace dayan bai za akwai kwaya ba a ambatan dayan sai an sa daya ba abin dayan ace an yale daya komai nasiya hade ya zambo daya asali dai yace ta zambi akai fiya in ga isu sai su kawo ba dar daya Allah dai ya ne kwarai annabi ba daya ko wata dai ya kuma bata daukar kishiya ko mai yayi tunka dai annabi na mune tashi makama shugaban gaskiya da gaskiya wanda yake alahira gashi a duniya wanda ya dau nauyin halittu baki daya tumbuce ƙarya na surul haki da gaskiya da bakar da martaba ai wa jirjiya sai da sinadarin karamci sha ya fiya sannan halimu jalubin dure duniya da hadabi bu maganin cutar zuciya kin tsatsa ubangiji ka sha tarbiya awwalu akhirun kadara tubudiya sahir badinun jinayar wahadaniya mai sofan duwa da sofatar rububiya sannu jalilu mai tajalli a uluhiya galibu kai kadai kare jayi gaba daya shakiru kai kadai ka cancanta da godiya kasumu dole ne abi ka ba magiya shakiru ma zaman kalau kuta da fiya ko mai yayi tunka dai annabi na mune alhamdulillahi dan ji zan dakata annabi karbo bai tukan dan dai fata kun kizo ka sani kai dai ne manufata sannan kai san ya zuciya ta sannan kai kade da ya ba su jirata jagayyan ka banda kai bai da bukata annabi kai kade da kama mafita